da shaman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano. Mijin aljana a da kuka? Mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku. Ina batun wancan magana. Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai biyo gwamna shawara. Na sake ta. Ita ta san ka sake ta? Ta sani. Yanzu ina magana da kai a baya cewa To magana da ne. ta faɗa rijiya. To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi. Me yasa? Saboda gudun wuya. Ka gane gaskiya kenan. Na gane gaskiya sosai kuwa. Wai dama tun farko aljanna ce aka auren kuma ya aka yi. Ina? A takaicen aljanna ka aura dama kuma ya. Ni abin da ya haɗa ni da aljanna na taso ne, ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shi ne, ni ma isa na shiga ciki. Abin tambaya. To. Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirar zance ne? To ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu sayan magani su sai sai Me magani. yasa kai wannan magana a baya? Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci. Ka samu ko baka samu ba? Na'am. Ka samu. Ina nema dai ina na samu, amma dai na sai kayan abinci. Batun cewa Za ka ci gaba kenan. A zan da kai kuma an ce an tubo kana zancen za a ci gaba. batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya. A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba. Gaskiya ka faɗa wa kenan. Ai kawai ni na faɗa ne, na janye ba dole ba. Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya. A su kwantar da hankalin su, ina neman ahuwa su, ina neman gafarar su da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu. Yanzu ita Su yafe mu. matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa Ita wannan mata ta ce. na- Ita ma tana neman ahuwa a yafe mata. abin da ta Ita faɗa aljana ce? A mutunci. ta taɓa ganin aljanna a zahiri ko kuma Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyen mu. Ina ƴaƴanka yanzu aljanu. A babu. Amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shi nan na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ji a kaina. To yanzu kenan inda yanzu ka ce ka samu abinci ka tara abin da ka tara idan sun ƙara karewa za ka iya ƙara A kuma. ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan? To aka ga har kuɗi ka buga. Da Kai, kanka ka ce ga shi sarki wannan ya gane duk yadda abin yake. kamar ya za ka bayyana masu sauraro. yadda wasu wannan magana. To ai shi kuɗi wani abu da ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani bayan ake juya ya ɗeba kuɗi shi kuma ya ɗauka kuɗin aka. Yan dabaru ne kenan. ‘Yan dabaru ne na gadi. Yanzu za ka iya yin magani? A nan gudun masa sai ku a ɗauko abu. To bismillah. A ɗauko abu. Ba ne ba da ba. Bari mu gama wannan. Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani. Yawwa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya higa kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai bakin ciki. Wallahi na koma makaranta wajen malam na ƙara karatu. Wallahi ne. To shi kenan. Kamar dai yadda kuke A kula da gani ni. malam mai mata Ana aljanna kula da ni ko? zai gwada mana yadda Yawa. yawa jama'ar fa'ida a wancan lokaci Ba rufa ido, kawai dabara ce ta ya gaddawa. fito da kuɗi sababbi. A hankara muka lau. Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kuɗin hoto ko kuma in ce yan dabaru nasa. Ana kula da ni? To shi kenan kaga kuɗi nan. Kafin fa wannan za a burge ya zo. To shi ne wannan izo kuɗin yana ƙasa. Sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbada. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni? Abu ne ko practical ba wannan abin nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. Duk kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba ba isa don ubana. Za a dole in bari. Za da gwamnati kai. Dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah. Amma an fi karfin ka kenan. Kai ai ko aljani gwamnati ta fi karfin sa. To yanzu da ce gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari zaka ci gaba da A'a ni da ma buri na in samu in ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ita nan na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba kai ma so kake gano ya dafa ya ile. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah dan Annabi kaga shi a gurin sa ai amma kuɗi. Shikenan shine abu. A yanzu wannan kuɗin gaske ne? Gashi kuma gashi a gaban ka ba aka yi. Shi ne fa karatun ba wani abu bane. wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar. Yanzu ma na ba ku. Riga- Na ba su. Wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi. To kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar magana
wani abu da zan daɗa ɗora ka, ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar ƙofar na isa ta faɗa rijiya aka samo ta amma ni ba a saman ba. Tare kuka faɗa? Ina bayan ta a matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a saman ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar al-Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6. Ana ta neman ka ba. An neme ni an rasa ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai sanni ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10 na kai shekara 25 sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Wani abu zauna da su an yi sulhu ita matar dan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma bangaren dan adam na san wanda take so. Wannan Malam Ahmad Ali Kofar na isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma hada su zaman kishi da dan adam, yake ba mu labarin haduwarsa da aljanu. Sanadin mu'amalata da aljana a nan Kofar na isa lokon makera hauren motoci. Mahaifiyata ta je ɗiban ruwa ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami shine na kwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba shine aljana ta ɗauke ni ta reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misra. To bayan an raine ni da shekara 6 aljana ta dawo da mahaifiyata a Kofar na isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi to ita kuma tana da yarta shine ta ɗauko ta bani na aure ta sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu shekarar mu tara da ita mun haifi 'ya'ya guda 4. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu abdu muka sa amma in kesu daya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman. Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya. Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a karkashin Malam Abdul Fatah Duhi, Falak na yi karatu a karkashin sa na harkar duba'u harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero na yi ilimi a bangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsibbu da dubbu. Shine tsibbu buri, dubbu magunguna. Na kuma zanta da matarsa dan Adam, Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi. Bana jin tsoro. A zaman mudi da ita sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan dan adam. Mu zauna mu ta fira da ita. Har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi. Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon bude ido a sassan duniya da dama. Ta sanadinta na san kasar Saudiya. Ta sanadinta akwai kasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta kasa, to Allah ya sa mun je har karkashin wannan guri ana ce da ita Rabamu da Angul. Na je akalla ma a kasar na yi hotuna na wannan guri din na ɗaɗɗauko na taho da su. Kuma can akwai katanga ya juju wa majuji ishi mata kai ne, amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawe, a Shahar 60, muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske minti 10. Za a buɗe za a ce rufe idan ka buɗe idan ka shikenan an yi. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya. Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu, za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu gwargwadon wanda zai ishe mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idan kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce ga sallah ta zo, to ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhayiri. Muryar mijin aljana kenan, wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara, bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana. Jiya a ciki, to
to shi ne zai zato ali atm ɗinsu ni kuma saka a cikin akawun ɗin aljanu su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa ta mu. Hatimi na bankin aljanu an fahimci to bismillah sai mu fara ta kansa. Rabbana taqabbal minna arzigani da bilis arzigani da bilis ko da kika Allah cewa ai da bilis wannan maganin za mu sa shi wancan an sa atm. Rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna arzigani da bilis na'am Ahmad sakakun hala'in yesun Ahmad sakakun hala'in yesun bi haƙi ismu kallazi arba dalisin habalisin mabarusun salisin kafali'un kakalimin hayalisin da dalisin abatisin yabatisin bi haƙi Muhammadun Rasulullahi. A hasko ne hajiya. A hasko ne hajiya. Rike mata ma da labu da shi. Hajiya ta samu harka ta daha sai ta daura ta yi an janye wannan gidan. A hasko ne hajiya. A hasko ne hajiya. Ana ƙaru da rai. Ana ƙaru da rai. Ƙarshen kujerar matakin muƙamin tuban sawa ke na a duniya. Kai ko a lahira. Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi tsarka da abin sallah. Ba na banki na bane, ba na kuma kowane banki bane. Za ku ga wani hatimi mai ismin lawal azam. To a cikin wannan hatimi ana aka ciro wannan kuɗi. Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi. Wannan masu sarukul jinni ne. Masu sarukul jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato amma wannan ba sarukul ba a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo. To ga tsarka na mun ga an kawo shi daga idan aka ɗauko shi. Duk inda kika ga sarƙa da inda ake yin ta da kuma inda take zama a duniya ba inda ta fi matsayi irin Dubai da Saudiya. To ita wannan sarƙa daga Saudiya aka kawo. Mun kuma sake tambayarsa kan yadda zamantakewarsa tsakaninsa da aljana yake. Tana zuwa da surar kadangare, tana zuwa da surar sikeleto kwarangwal kaga ya shigo gidan nan in tare shi. Sannan tana zuwa rabin mutum rabo kofato. Sannan kuma tana zuwa a mace wacce take bata wuce shekara 25 ko da uku ba. To tana zuwa a waɗannan yanayi wata za'in kuma ta zuwa tsohuwa wani sa'in a yarinya kuma ya kasance in saurare ta ni da na ganta zan gane ta aka ma ta kai matsayin abokiyar zaman ta ma tana gane ta to shine in aka je kuma abin da nake bukata na auratayya wannan tsakanin mu ne sirrin aure bai kamata a tallata shi a rediyo ba na abincin ta jini ne bargo dandatsatsen kashi sai kashin da dan adam ya kasa ci ya jefar da shi to shine take dauka take ci sai madara. Sai masu kallon mu su yi dakon girki ko abincin aljana da zarar an sauke azumin watan Ramadana. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya.